tai sakaci amma wasu suna da kusuna da wani abu idan suka saba da mijin su sai su daina amfani da hankalin su sai su yi amfani da wauta ta yi magana ba asali aiki ba tsari sai kaga duk hankalin ta baya bata kawo sabo ana so kuma hankali yana daga cikin wurin abubuwa na ƙorodin da ya kamata a ce ta ƙarfafa su wajen mu'amala da namiji misali idan mace bata amfani da hankalinta wajen karkatar da hankalin mai gidanta to zai iya ya je waje ko kuma ya kawo aure amma idan tana da hankali da basira tana da kaidi da makirci irin nasu na mata ta yi amfani da shi a ɓangare mai kyau na karkatar da hankalin mutum to za ka ga mutum duk inda duk abin da zai gani ba zai ga bashi da ma'ana wadai to amma wasu idan suka saba da kai kuka yi jiki kuka haifu sai ta ɗauka kawai wani dangi kawai kamar wani wa ko ƙani ko ɗan shikenan kawai sai ka ga kawai ba amfani da hankali lalle kuma ba a son haka wannan gaba ce ta rauni gare su sai amfani da hankali